To fa an tozarta fa sarkin UAE fa a London fa a cikin bainar jama'a, inda aka samu wani zakakurin baki dan asalin Sudan yana shautin yana kiran cewa kai sarki ka daina kashe mana mutanen mu, ka daina kashe min ƴan uwana dake can Sudan. Kun san ana zargin gwamnatin UAE tana bawa kuɗi wa 'yan ta'addan da ake yaƙi da su a cikin gwamnatin Sudan yanzu haka. Su wa'annan ƙungiyar 'yan ta'addan nan masu suna ni na manta sunan su ne da yake ni ba biyan labaran su nake ba. Gwamnatin UAE take funding din su take ba su kuɗaɗe, tana tura musu makamai. Ita kuma ta wannan damar tana amfani da barauniyar hanya tana ɗiban diamond da gold cikin arha garaɓasa tana siyarwa da tourist da masu kuɗi da suke zuwa Dubai Mall da su ina ne suna zuwa suna sayayya a UAE. To duk yawanci walawalanta daga nan ƙasashen da yake fitowa da take bada kuɗaɗe ana haifar da rashin zaman lafiya. Kuma abin haushi Sudan majority ɗinta duka musulmai ne, kuma yanzu haka irin yunwa da fatara da fatauci da ake fama da shi a Sudan Allah ne kaɗai ya san shi, kuma duk tasilar UAE ne. Duk tasilar UAE ne ake irin wannan abu, shine fito cikin bainar jama'a ake gaya masa. To abin haushi abin ɓata rai wannan abu shi ya fi ɓata min rai. Shi ɗan tawagar shi UAE ɗin ko in ce mai gadin shi ne ko menene ya fito yana zazzagin mutane ya ce kun ci uwarku da kai da mutanen naka, har da kiransa baki banza jakin baki irin maganar kalma ma ban ga dalilin da yasa zai fito da kalar launin fata ba a tattare. Dama Laraba dai dama already din su dama yawancin su 'yan wariyar launin fata ne. Amma da ba dan a ce inda a UAE ne wannan mutumin ya faɗa wa sarkin nan haka, na rantse muku da girman Allah sai ya iya rasa rayuwar shi. Allah kuwa sai ya iya rasa rayuwar shi ko ya tafi gidan kurkuku da ƙyar za a iya fito da shi. A ce shouting ɗin nan saboda nan Ingila ce, ko sarkin Ingila kai wannan shouting ɗin wallahi ba abin da za a yi ma, kana da freedom of speech ɗinka. To su ma ƙasashen Larabawa nan ba su yarda da wannan ba. Baka isa ka zagi shugaba ba ka zauna lafiya, wallahi baka isa ba. Ko anan Najeriya ne kaga Tinubu ya zo wucewa ka zage shi wallahi sai an kusan kashe ka, kai ma ka sani. To shine bambancin Afirka da ƙasashen Larabawa da Turai. Magana ta gaskiya duk wanda ya zauna a Turai ya ga rayuwa yacce ake rayuwa ta freedom of speech, ta 'yancin kai ka faɗi abin da ka ga dama, dole ka ji daɗin yanayin rayuwarsu. Magana ce ta gaskiya. To irin wannan rayuwar tasu tana burge ni. Amma ni yawanci abubuwan da ban cika so ba irin disrespect da ake nuna wa manya, tunda babanka zaka iya zage shi, babanka zaka iya zage, zaka iya ta ƙara babban mutum zaka iya gaya masa magana. Shine matsalata ni da su, ba su da tarbiyya gaskiya ne. Shine babban matsalata. Amma wannan abin da ake wa sarkin UAE ya burge ni sosai. Kuma abin da ya ban haushi ni daga ƙarshe wannan shi ɗan tawagar nasa da je nuna kalar irin al'adarsu na tsanar da suke yi wa baƙaƙe. Tunda me na kiransa wani baki banza jaki irin haka, irin kalmar sai ka kira wani launin fata na jikin mutum dan ka zage. In ka zage shi ka ce uwarka, ka zagi mutanen naku da ake kashe ka ce su ma sun ci ubansu, yake gaya masa yake masa wani to ya taɓa shi ɗin. Inda ya taɓa shi sai ya shiga hannun hukuma shi gaya, da ya ce ya taɓa shi baƙin nan sai ya shiga hannun hukuma. Ingila ba wasa bace ba, in gaya muku, ko in ce muku Turai ba wasa bace ba.